arna, ɗaukan salon arna, tafiya akan tafarkin arna ya zama yayi. Yanzu irin waɗannan dina da ɗauko dj a jegun dina a yi kiɗa a yi kaza, akwai wacce akan wannan in bada a mata ba za ta fasa aurenka. Haka ne doktor. In baka amince za a yi wannan ba za ta iya fasa aurenka. Haka ne. Uwarta tana goyon bayan abin, ubanta na goyon bayan abin. Haka kuma da a yi a ce kuma ana neman alkhairi da albarkan abin. Wata akan waɗannan events ɗin in ba da a yi ba ba za ta aure ka ba. To wadda bai ji bari ba, ai shi mijinki zuciyarsa a hannun Allah take, a hannun Allah yake. Baki da wata dabara da za ki galaba a kansa in ba da izinin Allah ba. Ba wani mutum, annabi ya ce face zuciyarsa tana tsakanin yatsun Allah ne guda biyu, yukallibu a kaifin shi. Kuma ni'ima, godiya ma Allah, godiya ma Allah, godiya ma Allah, godiya ma Allah shine tukuicin da ake yi akan ni'ima. In Allah ya ma ni'ima kai godiya ma Allah. Allah ya ji kan Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani sukutun da guda ya rubuta littafi sunan shi Adabu Zifaf. Yaya ake biki a musulunci, a sunnance. Ladubba ne daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza, tun daga ɗaurin aure har yadda za a kai amarya ɗakinta, har yadda ango zai shigo ɗakinta, har yadda za ta kintsa ɗakinta, duka sunna ya yi bayani. To amma ba barazana ba ce ba, shi Allah duk lokacin da ka butulce ma ni'ima, ka kafirce ma ni'imar da ya maka, kwace ni'imar sai yake, kwace ni'imar sai yake. Misalsalu suna nan birjik a ƙur'ani. Ƙa'idarsa wa